Wannan ita ce kyakkyawar yarinyar nan da aka gintilewa kafa. Wannan kuma na gefe wanda aka rufe fuskar shi shine wanda ya bige ta. Allah sarki baiwa Allah, sunanta Fatima, shekaranta 16. Iyayenta masu rufin asiri amma ba masu kuɗi bane sosai, domin ga makarantar da take zuwa Government Secondary School Gwale, Kano State. A yadda aka gaya min labarin wayana da suka gama jarabawa, kowa ya fito ita kuma tana gefe guda tana uzurin gabanta. Sai ga wannan bawan Allah ya rarako mota iya kotse wannan abin da ake cewa stunt da turanci. A garin stunt ya je ya bi ta kanta, ya dagargaza mata kashin kafafuwanta har ta kai ta kawo likitoci suka ce kawai sai dai a yanke kafa ba ta amfani ba. Babban burin Fatima shine ta zama likita a rayuwanta. Amma gashi wani a garin gangancin shi ya zo ya katse mata rayuwarta, ya canja mata rayuwa, ya mada ita na kasashiya. A takaice ne in takaice muku labarin, an kai karar shi police station domin hukuma ta bi masa haƙƙin shi. A ranar washe gari mahaifiyarsa ta biya kuɗi aka ciro shi daga police station din. A halin yanzu ana neman taimako a wajen al'umma da mutan gari domin a siya wa Fatima kafa, wanda za ta iya amfani da ita ba sai tana amfani da wannan karafunan ba. Kada ka zaci sai kuɗi mai yawa zaka bayar, duk kankantar kuɗi ana yi da kai yafi ba a yi da kai. Ka buɗe Instagram ɗin ka tafi shafin wannan baiwa Allah mai suna Hauwa Mustapha Babura, kuna gani a sama. Zai buɗo maka nan sai ka danna wannan link ɗin da aka rubuta GoFundMe ɗin nan. Idan ma baka da halin biya zaka iya sharing bidiyon ko kai reposting ɗin shi. Idan wani ya ga bidiyon ta sanadiyar ka zaka iya samun lalata haka. Sannan kuma muna kira ga hukumar Najeriya da a ɗauki mataki akan wannan bawa Allah da ya gangance ya bige mana ita. Domin in dai har ba a ɗauki mataki an hukunta shi ba za mu shiru ba mu ma.